cikin shirin ranar wanka. Wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Wake gobe da labari ranar wanka. Wake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah ɗaya halitta da bambanci ku lura 'yan adam. Ranar wanka. Wani baki wani ja wani fari kowa daban-daban. Ranar wanka. Ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kan. Jama'a masu kallon mu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake haduwa a cikin wannan shiri na ranar wanka wanda ni Alci Musafa ce ke kokarin kawo muku kowane sati. To yau ranar wanka yana tare da bakuncin wani ma'arufi a arewacin Najeriya. Muna tare da Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Kaduna ne, tsohon shugaban jam'iyyar PRP, kuma yanzu shugaban abin da ake ce ma board of trustees, wato ya hukuce kwamitin amintattun na jam'iyyar PRP. Ranka yi muna muka barka da zuwa a shirin namu na ranar wanka wanda ba a koyi ci. Sai da abin da to shi ke nan, amma ni ɗaga ɗika har yanzu kamar wurin na ji an ce kamar ai kare ta kabar siyasa. har mu ba ma bane ta har abada. To ai ta mu har abada. To ai na ce sai lokacin da ƙarfi ya ƙare ta da zaki in Allah ya nashi. To ai na aza kayan ta saboda na taɓa jin kaci in ba ɓarawo bai kowa bai ci ba. Da farko ai ba ai da ba su zaɓe ne kawai ta canji ne a canza rayuwar jama'a su kuma an kayyade da wannan har abada kana ciki. To yanzu ke na an hutar sheka? A'a ni yanzu tun da dai yanzu ka san wannan gwamnati ta Najeriya an ce canji. A'a to ai ba wannan gwamnati surkule ne. To? Akwai ai surkule ne, ai surkule ake ce. A'a ai wato mu muna da manufa kuma za ka ci gaba da bin manufa ɗin nan kamar yadda kake bin addini, kamar yadda ke da imani ka dinga kenan sai lokacin da Allah ya ikon shi game da kai. Saboda ka ba mu ritaya abin da ya auku shi ne da ni ne shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya, to amma shekaru ya taɓe ni. Babu shakka ina ɗan shekara 83 yanzu bai dace ɗan 83 ya shugabancin jam'iyya. In a ƙasa ce wadda take da tarbiyya yake da aƙida sosai, to ko kana ɗan shekara 30 za ka ci gaba, domin akwai mutane wanda za su gaba da yi abin da sun haka kana yi abin da ai ba ma haka ba, kowa ya san aƙidan, kowa yana binta, ba wanda zai kauce, wanda zai kauce kuma za a gani. To amma yanzu kowa ai kaga ba magana aƙida, magana ne kawai ta mulki kuma ba da ce. To yanzu dai wato wanga canji da aka faɗi an samu tun da kai ka ce dama siyasa ka ta bukatar canji da ga shi an samu canji amma ka ce baka huta. Wani canji aka samu yaudara da kawai na kaga canji ana magana in kana ana maganar canji na gaskiya ai shine canji wanda zai canza rayuwar mutane. To ina wani canji wanda zai canza rayuwar mutane ta koma rayuwa ingantacce babu. To wannan dai magana kila za mu sake ɗauko ta. Yanzu bari mu tafi tun da sun kasan lokacin kamar yadda ku faɗi kai tsohon gwamnan kuma a tsohon shugaban jam'iyya ko da ka haɗa mana abin da ya sa yanzu ka sauka saboda shekaru sauransu. Bari mu koma a lokacin da kana gwamna. Abin da gani maimakon shekara 4 da gwamnatoci ke idan aka zaɓe su, kai shekarar ka kusan a ce wata 18. Wani ke faru abin faru? Wato abin da ya faru mulki a Najeriya tun lokacin mulkin mallaka, amma ma tun kafin mulkin mallaka abu ne na siyasa.
to lokacin da aka sami mulkin mallaka da kuma lokacin da aka sami abin da suke kira demokaradiyya wanda ke shi ma wadara ne wannan kalma to sai yadda mana amma ne gare ta zaka zama wani a cikin wannan demokaradiyyar da kace mai wadara to ai mutum yana da imani ai za ka ci gaba da aiki da imaninka amma ka san iyakan abin da za ka iya yi in ka kai wannan sai ka bar mai kowa mai koma to ba mu da ake faɗa mana da ake to abin da ya wuku shi ne jam'iyyu ne biyu suka haɗu suka shiga zaɓe tare da wasu jam'iyyu sai da mana jam'iyyu biyu da wace da wace da PDP ai da sorry ba ka gane bambancin su da NPC da PDP ba ka gane bambancin su da NPC da PDP ba su da NPC ita ce harko ƙarshe lalacewa PDP to a lokacin nan aka sami jam'iyyu akalla jam'iyyu 4 wanda suke su ne suke da ƙarfi a siyasar Najeriya a 1979 ɗayansu PRP wanda ita gare ta ce ita ce jam'iyyar al'umma jam'iyyar talakawa wato jam'iyyar da ke kare haƙƙin al'umma da jam'iyyar da ke kare haƙƙin talakawa sai kuma jam'iyyar NPC NPC to ai duka sai jam'iyyar NPC wadda ita jam'iyyar wato sarakuna da NPM ke da ta NPM sarakuna da kuma sababbin 'yan siyasa wanda suka dogara da sarakuna da mulkin mallaka to sai da mana waɗannan jam'iyyu biyu da ƙyar su zauna su yi shugabanci ko mulki lami lafiya in dai ba masu hankali da nutsuwa sun yawa a cikinsu in masu hankali da nutsuwa sun isa a cikinsu to babu shakar komai matsala a sun yadda za a yi ƙara lafiya to haka bai yiwu ba a 1979 sai ya zamana a NPN ta yi amfani da daman da suke da shi ta yi ɓanna yadda yake ita ce za ta tabbata a cikin mulkin Najeriya domin sarakuna suna bin bayanta mulkin mallaka na bin bayanta kuma 'yan bokon ƙarya suna bin bayanta ita kuwa PRP wanda suke bin bayanta jama'in kirki da talakawa masu son 'yanci su suke bin bayanta to saboda haka da aka zo aka zaɓe sai duk suka san irin yadda suka yi amfani da daman da suke da shi duka motsa komi da komi yadda yake da aka ruga ɗin sai aka ce a nan jihar Kaduna misali wanda yake a ƙasar ma haka ya auku a nan jihar Kaduna aka ce NPN ta ci PRP ta sauran aka ce PRP ta ci gwamna saboda goyon bayan jama'a talakawa ba talakawa ba jama'a talakawa saboda haka ta sami cin gwamna to ita NPM jam'iyyar sarakuna da bargurbin 'yan boko da sauransu ta ce aka ce ba ta ci zaɓe ba amma tuntuni ita NPM ta san ba za su ci zaɓen nan ba saboda tun kafin a yi ma zaɓen sun yi shi za su yi su ne za su ci zaɓen gona amma saboda ƙarfin ƙuri'an jama'a ba su ci ba sai suka ce to tun da ba su ci gona to za su yi shirin duk irin yadda za su yi ba za gwamna ɗin ba zai sami 'yan majalisa ba don zaɓen gwamna shi aka fara sai na sa kai na 'yan majalisa sai suka duk mutu yadda za su ga dama suka ga sun cewa su ne suka ci mafi yawan 'yan majalisa sai ya kasance wannan
kai kenan ga wannan lokaci kana jam'iyyar PRP. Yan majalisa yawancinsu suna jam'iyyar NPN. abin da ma ya auku ya ma wuce yawancinsu. Ƙuri'a ɗan majalisa ɗaya suka rasa da ma suna da 2/3 na 'yan majalisa wanda ya ba su ikon masu iya cire gwamna. To da ma nihin shirin da suka yi kenan sun yi amfani da kuɗi da baraza da kuma haka ya auku. To haka kuma suka shirya ya auku. To amma kuma sai suka gane cewa shi daular PRP ba kan wallasa ba ne, za su yi amfani da ƙarfinsu, amma PRP kuma za su yi amfani da mutuncinta ga jama'a da aƙidanta, ba za su yi yadda suka dawa ba. Yanzu kamar misali lokacin da muka ci zaɓe, 'yan boko wanda suke cikin jam'iyyar kalilan masu wadata ma a bar ma maganarsu babu su, saboda ka jam'iyyar talakawa ne sosai. To sai tilla mana aka ce za a yi kamfen kuma mai ƙuri'a shi zai ci zaɓe, kuma za shi da amfani da kuɗi da mulki da kuma kan wanda zai ci zaɓe. To amma wato abin ya fi ƙarfinsu, goyon bayan ya fi ƙarfinsu, ba su hana cin zaɓen gwamna. To amma kuma tsarin mulki ya shirya cewa za a yi zaɓen gwamna farko ta ina a yi zaɓen majalisa. Da suka ga sun rasa gwamna suka ci duk abin da za su yi, ko da aliki ko ba aliki ko sun za ta faɗo. Lalle su sami 'yan majalisa domin su yi amfani da kawa inda ikon da suke da shi da cire gwamna. To haka kuma abin ya auku. To wato ka gani wato in ba don ma tasirin jam'iyyar PRP ba da kuma goyon bayan jama'a, abinda suke niyya za su yi da ma cikin mako guda za su iya yin shi. Sai ga shi an kai shekara ɗaya da wata. Abinda zan ci maka mu masu haka zai auku domin tun kafin zaɓe da wata 6 muka lura cewa PRP da ci zaɓe a jihar Kaduna, amma halin da ake ci ko ta ci zaɓe za ta riƙe gwamnati ne ba zai wuce ma mako guda ba. Dalili shi ba masara a lokacin, kuma wannan lokacin ba ma ana yin masara na Allah, 'yan boko ake daɗi, ba 'yan boko ba wadata, kuma za a yi kamfen da abin da kuɗi, ka san abin sai dai kayan ubangiji, amma sai kuma wahayi. To an kuma ba a yin wahayi, sai dai kayan ubangiji. To kuka sami kayan ubangijin nan ya sa ba ma mako ɗaya ba har shekara da abin da zai ta ci mako ɗaya. A lokacin nan wata 6 kafin zaɓen, wato PRP ga alamar duka za su ci zaɓen, amma ba ta da 'yan boko, ba ta da masu wadata. Duk 'yan bokon na NPN ne kuma suna gwamnati. Ko PRP ta ci gona a lokacin nan, gonan ba zai fiye da mako, domin zai ba da umarni 'yan boko ba sa su yi 'yan bokon ba da su za a yi mulki yawwa, to duka suna wanda suka so sai NPN. Mun gane wani tun wata 6 kafin zaɓe, saboda haka sai muka ce to za mu iya maganin ɗaya kuma wani Allah mai komai mai kowa. Maganar 'yan boko za mu iya magani, sai muka je muka haɗa kai da 'yan boko na ABU, malaman makaranta na ABU da almajiransu da komai da 'yan bokon arewa na ma'aikatu da makarantu da yawa, kamar misali makarantar gona a Zaria, kari makarantar dabbobi a Bom, da dai sauransu, tun da ke da 'yan boko da ko da ɗan sakandare ko da ɗan makaranta
muka haɗa kansu suka zo suka ba mu goyon baya. Wannan ta sa muka kare matsayin gwamna, amma da aka zo matsayin 'yan majalisa wanda suke da ikon cire gwamna bin ya fi da ana buƙatar kuɗi mai yawa, sau da ka npm ta sami yi. To amma ko sannan su mutane suna ganin cire ka da aka yi la'in saboda mutane za su iya faɗa kowa na da ra'ayi, amma ka ga mani laifin. To abin da yasa kai ka riga ka zama gwamna, yasa ba za ka haɗa kai da 'yan majalisa ku yi ka haɗa kai da banza da wofi da masu neman 'yanci da masu neman bauta. Wannan fa suna so su bautar da jama'a ne tun dai ba talaka ba, wannan kuma suna so su 'yanta jama'a ne. Wanda suna da girman kan boko ba sani ba, da ka taɓa bambanci tsakanin sani ko ilimi da boko. Kuma suna amfani da kuɗin sata. Kagani? To ai kaga cin haka ka so ka ce ka kwaso waɗannan ka sa su a cikin gwamnati. To amma bari ma mu ga maka magana da abin ya yi nisa ya zama na mutanen jihar Kaduna za su kwarai da gaske. Mun ce masu to kun da mun san juna mun san kun san mu. Ko kuna so a yi da ku a gwamnati ne to shi za a yi da ku a gwamnati. Har aka muka ba su alƙawarin za a ba su kwamishinoni uku. Sai suka ce su abin da suke so suna so a raba kwamishinoni mai rabi da rabi. To ga ko ba zai yi ba. Domin komin abin namu ai mu ne muka ci zaɓe. Da ku da ci zaɓe ai ba ku da 'yan majalisa. Ba ko da ba mu da majalisa ai a tsarin mulki din kowa mataimakin gwamna. To haka ne. Gwamna shine wuka shine nama. Ka gani? Duk wani mataimaki ne. Ko dai gona ne yana shi ko kuma 'yan majalisa ne amma dai suna taimakon gwamnati da ci nasara. To rage ne bari mu koma can lokacin da kai mulki. Kayan mulki na wata 18. Ka haɗa kai tare da 'yan majalisa. Ai sakamakon ka yi shekara ka 18. To bari ba ka wani zan so in tambaye ka. Tambaya ta akai. Yanzu idan ka diba can ba shin daɗi hake ji ko ciwon hake ji cewa ba ka abin ba ka tsaya shekara. A kwarai da gaske ni daɗi nake ji domin ban yadda an cuci da ma'a tare da ni ba. To wani yanzu mu koma cikin watan 18 cikin shekara guda ma wata dama ta wanda za ka yi abubuwa da yawa domin ci gaba. Ta yanzu kai wannan lokaci. Ai shi ne ke ga maka shugaban ƙasa na yanzu wanda yake bai sami matsala kamar yadda na samu wani hamayya. Me yake yi? To kai ni kai. Yawa ni na yi abubuwa da yawa. Yanzu kamar misali akwai abubuwa da yawa wanda muka yi a cikin wata 18 ba za a ce wata 18 don gaskiya mun yi shekara 4 domin ko da yake an tsige ni ai mataimaki na ke ci gaba har cika to kai ne misali to a lokacin da wani shekara wata 1 da shekara 8 din akalla mun kafa masana'antu da yawan gaske wanda suna sarrafa abubuwan da muke noma a sama da sauransu. Kamar da waɗanne? Yanzu kamar misali babban su daura Tare wanda a lokacin an kashe miliyan 32. Akwai Tare suka wanda take gina abubuwan. Akwai kaciyar jinja, ka gani? Akwai ikara food processing wanda take aikin tumatur da sauransu. Wato waɗannan akalla 4 kenan. Ba amma duk sun mutu. Duk sun mutu domin bayan mu barayi sun zo sun sace komai. Yanzu kamar a Katsina akwai oil mill a Katsina akwai kamfanin gari wanda za ta sarrafa dawa da gero da masara da wake da mai da su gari da sauran irinsu duk sun rushe domin da farko da gwamna ya ɗauka ya kama mulki bayan
fiyafi ta gaba nan har da ƙarshen tamanin da uku wanda ya fara yake ya ce duk kuɗaɗen da suke kamfanonin nan da duk kuɗaɗen da suke ƙananan hukumomi na wannan lokacin a kawo mashi. Wanda ne? A tuni ne wannan magana. Bayan kun sauka kenan. Bayan mun sauka. Cikin mako guda ya kashe kuɗin. Duk na kuɗin na kamfanin da duka ya kashe kaga domin su suna cewa don mai mafi yarfi za mu kafa kamfanoni ba za mu bari sai su sun zo su masu jari su kafa kamfani su kafin jahilci a ci gaban jama'a za a iya dakatar da shi kai ka zo in Allah bai yi nan za ka zo fa ka ce wani na yi yanzu kare yi ya bari sai lokacin da Allah ya kawo ka to in Allah bai kawo ka ba ka ga jahilci su kenan. Idan da yanzu kuna niyyar zaɓe mai zuwa ko ƙoƙari PRP ta kawo gwamnati. In Allah so. To za ka yi takarar shugaban ƙasa ne? A tare shi kuma da 83 wannan ƙasa. A za a samu. Ko sabon ɗan jam'iyyar gana ku? Waye? Professor ce. Lalla kai kan shimin boko. Mu ɗa maganan gaskiya. Mu ɗa maganan gaskiya kawai. Mu ga gaskiya. Jam'iyyar za ta kullo da wani kamar yadda mun ma muka kullo. Jam'iyyar za ta kullo da wani wanda zai yi kamanta ko ma ya hibu. To ko kamun ko mulkin kama karya za a yi? A ya ta ya da kai yanzu shugaba haki na board of trustee an kawo magana wani dan jam'iyya kuma kamar ka nuna ba shi ba. Ai ka kawo dan boko ne. Dan ka kawo dan boko ne. Boko ne ya sa muhimmancin ka kawo magana. Ba kawo wani saboda aƙida saboda tsayawan shi akan wani aƙida ba ka kawo misalin da ɗan boko to kuma ka tuna ga maka yanzu wanda duk wanzu wato duk wanda zai takara in ɗan boko na bai daidai ko kada ba za mu ce akwai ɗan boko wanda ke da kariya masani ne kuma ya nemi kariya ga ubangiji kuma Allah zai kare shi ba ɗan boko ne kaɗai ba. To yanzu ɗan ya damu na miji a cikin jami'ar PRP ɗan ya damu na miji kila tun da yanzu ni na kama wani na ga alamun a mai sai da kama wanda da ya kama na musamman saboda a kai son kai ne kai son kai ne don me ka kawo mani bako waɗansu kwato inda ka fito to ai ba shi ba ɗan jam'iyya ne kuma a Najeriya ne ana zuwa akwai son kai a ciki ka kawo bako wanda ke shekara 2 da suka wuce ba a san shafi alfi amma ɗan Najeriya ina zuwa ba a san shafi alfi ba ya kai nan kuma tana nan tun 1950 a to sannan aiki shi kai ina zuwa to mu ma aiki muke to yanzu ya ba aiki don ne za ka kawo gane shi ai ba don abin da yasa ni idan ka ta an ka ce muna magana a kan yadda za a yi ko an shi mulki shi yasa ai ba shi ɗaya ba muna iya kawo wasu ni na kawo shi ina son kai ka kawo wasu mu ga tunda in dai wanga kuduri na an san ban shi a kawo su ai ba ni ne zan kawo ba ni ne ke na kawo ba jama'a sun suke yi aikin jama'a ne ba ni ne ni na wa shugabanci in mutane sun kurkure in ga musu kurkure in ba su kurkure ba taimaka masu a cikin saboda haka dai yanzu jama'a su za su yanke hukunci ko suna son sabon ɗan jam'iyyar ga ko ba shi su inda ya bi hanyar da ya kamata. To yanzu bari mu tsaya yanzu kai ɗan arewa ne kamar da suka cewa kuma a kayan da Allah kowa ya san akwai yanayi tun dai ma ba a ce irin satan mutane waɗanda matsalolin rashin aiki da sauransu wai ina mafita shine na farko a ce a ce siyasan kuɗi ake da ta shirye da a ce siyasan kuɗi a Najeriya kuma duk wanda ya yi sata a bincika a tabbatar da sata in an tabbatar da sata a hukunta shi yadda zai zama kashe daga wasu kamar yadda ake yi a lokacin mulkin mallakan Ingila da lokacin jamhuriya ta farko. Wai wannan siyasa ta kuɗi abinda muka gani talakawa ba sani ko ka taɓa gani akwai lokacin da ana bin layi talaka ya sa ganye ce sai an sai don bai da zaɓi don bai da laihi wani laihi ke ina zuwa shugabanci shugabanni na farko tsarin ba tsarin Allah ba ne ba imani a ciki sai son kai da abin to kuna da aiki
kwakwa da duk sai kwanta inda talakawa ku je ƙauye birni ku ta haɗa musu cewa kasu siyasa ku a kase sa kuɗi kwarai da gaske to kuna iya a ana iya mana ba an yi to ya an kai ku wani shekara nawa na samun dimokuraɗiyya ba ana baka misali shekara nawa shehu kuzo yi kafin ya sami nasara shekara nawa yi tun daga lokacin da ya zo almajirin shi har lokacin da ya zo malami ya zama malamin malamai har malamai shi ma suka bi shi ko kuma ga suna haka ka suna haka to shekaru a tarihi ai yawanci mu dai a nan a yanzu ai da yawa sun san tarihin da halin shi ko sun san tasirin shi in ba din shi ba ma in ba din shi ba yanzu inda muna cikin sarautar hausa ne tsarin hausa kafin zuwan ma musulunci da yanzu ya muke da dabbobi muke to kamar wadda ka ce ni ma bari ba na shiga can amma dai bari mu dawo jihar ka inda ka taɓa zama shugaban kasa inda ka taɓa zama gwamna a kasar da yanzu tana wani wuri yanzu ga Kaduna shin wai ga ka cikin garin Kaduna shin wai kai ya ake ji kana ganin abubuwan da kaka tunani ga Kaduna shin ta kai can ko kusa saboda siyasan kuɗi ko kusa inda mu ne muke shugabancin Kaduna daga 1979 zuwa yau ko da ma zuwa shekara goma da abubuwa sun canza. A to ai demokrasi na ko mutane sun ga ku iya shi yasa suka yi shi. Ai da dalilin da ya ɗauko abin da kai maganan ka kenan na ɗan adawa. To harshe ne na ɗan adawa. Harshe ne na ɗan adawa. Waɗanda kai kanka a yanzu haka inda akwai lokaci zan baka rahoton duk nasarar da PRP ta samu a jihar Kaduna wanda ba a taɓa samun ta a kowace jihar da sanar ba. Yana nan a rubuci kowa ya sani. To, masu kallon mu da tsaron mu kamar da kuka gani dai yau mun tattauna da wani jigo na siyasa jigo kuma na arewa wanda kuma tsohon gwamnan jihar tsohuwar jihar Kaduna ce wato lokacin ana Kaduna da Katsina wanda kuma shugaba ne a cikin jam'iyyar BRP. To ran kaɗe muna godiya bisa ga damar da babba mun gode ƙwarai da gaske. Ko dan muka zo ƙarshe wannan shiri na ranar wanka wanda ni a cikin Sokoci ya kawo muku kowane sati. Kuma wani sati kuma inda za mu haɗu da wani jigo kuma ƙwararre akan wata matsala wadda za mu tattauna domin ci gaban arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari ranar wanka.